Ƙasar Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka wacce suka yi fice wurin harkar mai da kuma abubuwa daban-daban na more rayuwa da kuma kayan sanya nishaɗi a cikin zukatan masu kai ziyara a ƙasar ta Najeriya. Ƙasar Najeriya ita ce babbar ƙasa dai tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashen Afirka wacce ake ji da su a duniya baki ɗaya ba ma iya ƙasashen baƙaƙen fata ba. Ƙasar Najeriya ta kasance tana da al'adu daban-daban da kuma yarurruka daban-daban a ƙasar ta Najeriya da kuma kayayyakin more rayuwa su ma dai iri daban-daban. Sannan ƙasar ta Najeriya Allah ya mata ɗimbin tarin arzikin ma'adanai a cikin ƙarƙashin ƙasa irin su gwalagwalai da kuma ɗanyen mai, ga tarin abubuwa na kayayyakin itace wadda idan ake sarrafa su za a dinga samun maƙudan kuɗaɗe na shigowa. Sannan ƙasar ta Najeriya ta kasance tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen da suke da jigajigan masu kuɗi wadda ake ji da su a duniya baki ɗaya ba ma iya nahiyar Afirka ba. Sannan Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da ake ji da su a gefen gudanar da samar da ɗanyen mai. Najeriya ta kasance ƙasa ce mai cike da al'umma tari daban-daban da kuma al'adun gargajiya da na malam Bahaushe da kuma al'adu daban-daban iri-iri da kuma yarurruka daban-daban a ƙasar ta Najeriya. Amma sai dai kuma asalin taken Najeriya ana mata take ne dai da Wazobia, wato Hausa, Igbo da kuma Yoruba. Su ne dai ake tunanin su suka fara kafa ƙasar ta Najeriya, shi yasa dai wato Yarbanci kenan, Zo kuma shine Hausa, Biya kuma shine yaren Igbo. In kai can yankin kudancin ƙasar ta Najeriya nan dai ake samun Iban da kuma tarin mafiya akasarin Yarbawa. Don kuma a garzayo yankin arewa da ke ƙasar ta Najeriya, nan kuma dai ake samun zallan Hausawa da kuma Fulani da dai wasu yarurruka duk dai waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin Hausan. Ƙasar ta Najeriya ta more ababen more rayuwa ga kuma abubuwa masu ban sha'awa. Abin ba a cewa komai sai wanda ya garzayo ƙasar Najeriya ya kalle wa idonsa abubuwan alatu da kuma na more rayuwa tare da sanya zuciya nishaɗi da kuma farin ciki. Kana buƙatar kallo ka zo Najeriya, ga tarin manya-manyan makarantu ga kuma tsangayoyi na gudanar da karatuttukan allo da dai sauransu. Dai zo Najeriya a sha kallo.